Assalamu alaikum. Abubakar. Abubakar za na bada amsa saman message ɗin ga da mutane suke yi maka da komantar da suka turo maka, kai ma ka turo mini. Suke ce maka ba su gani ina yawan magana ba su kan kasa, amma ba su gani na yi magana na gwada jin daɗi na ba. Saman nasarar da mu suka yi kwantar da terrorist da suka kawo 'yan ta'adda da suka kawo attack suka kawo hari a nan Torodi. Tunda na ji an ce mu sun kashe terrorist da yawa. Kenan ba su gani na yi magana ba don in gwada jin daɗi ba su kan nasarar da mu suka yi ba. Ka san Bubakar wannan mutanen masu maka wannan komantare. In ka duba abin da suke yi ba su gane ba. Kamar shekara wajen 10 wani abu maka yi da PNDS take ba su kan iko muke yaƙi irin wannan abu. Abin da suke nan da yi su can ne na CNSP don da ka gaya maka komantare yake ce maka ina wuli ka ba mu ga wuli ka ba. Kamar shi a wajen shi yanda ya ɗauki terrorism kamar kasuwa. Yanda ya ɗauki kamar terrorism kamar siyasa. Haka yake so ni da kaina in yi shi. Barin maka explain da suke tayya kamar abin da suke nan da yi tun lokacin PNDS ni abin bai bani mamaki in ba ran da kai yi mini ma message ba wallahi da jalifa a jira da kake ce mana wani ga sunan komantar suna cewa da wani message suna ce maka ban ba da ra'ayi na bisa kan atakin da ake yi ba ni ban ɗauki terrorism kasuwanci ba ban ɗauki terrorism ba rezon inda zana soutenir regime ba ko kuma rezon inda zana combatir regime ba ka san tun lokacin PNDS abin da muka gani shine yanzu ma mutanen ganin su space kenan da yi kuma iso an limai da dirijan da suke soutenir in ka duba kamar shi dan Nigerian har yanzu dan Niger ya kasa gane ya kamar matsalar da adda koyi a ce akwai terrorism a cikin kasar shi in ka duba duk wanda zai zuwa yayi critic kamar ise ba zu bisa kan eshek inda mu muka yi an kashe mana soja da yawa sai ya zo yi utiliser raison in pour qu'il attaquer régime parce que pour lui c'est un moyen pour lui de déstabiliser le régime in ka duba wanda suke soutenir le régime duka ils sont tous dans les faux en réalité wanda suke soutenir le régime su kuma ise ba zu bisa kan an yi attack in soja mu sun kashe terrorist da yawa sai su dauke shi comme étant une victoire pour le régime donc pour eux maintenant tunda suna ma kansa ƙarya sun san da macuta ne maikontansu sun san da dirigen da suke bi maikonta ne wanga ne macuta ne da civil in har military kenan yanzu kullun su a wajen su in an yi attack in an kashe mana soja guda ko soja biyu mu muka samu muka kashe terrorist a 30 ko 40 kenan wajen sa in victoire donc il faut se glorifier régime inda ke sama iko yayi kokari ka gane kamar su a wajen su terrorism ba matsala bane ba a wajen su a kashe soja guda ba matsala bane ba tanke mu dai zamu kashe terrorist da yawa a wajen su kawai c'est une victoire pour le régime et c'est une raison aussi pour eux d'avoir un mot parce que in sun ga ana critiquer maikwantan sun san da haka ne ƙarya ce suke ma kansu dan su suivre en wa ga dirigeant macutan ga kenan donc du coup chaque jour ils essaient d'avoir une raison wadda za su iya convaincre en kansu bisa kansu ce inda suke ma kansu da ƙarya da suke ma kansu ka gane kamar ka ma kanka ƙarya ne kai ka san da ƙarya ce kan ma kanka amma ci te force kamar ka nemi raison inda za su saka ka ce ba ƙarya bace ba don yanzu shi terrorism a Niger tun ba ku ba mu mun saba da irin wannan abu tun lokacin PNDS muka saba gani irin wannan mentality an ɗauki terrorism kamar raison ta débat politique ko kuma ta adversity kamar les Nigériens jusque-là ils n'arrivent pas à comprendre que les vrais problèmes c'est même l'existence du terrorisme dans notre pays c'est pas le fait de venir à dire an kashe soyi shi terroriste il n'a rien à foutre du nombre da ku kashe ça c'est pas son problème ko har yanzu kun kasa gane wannan abun kuna bi da macuta ni akwai mutane da nake ganin suna magana suna cewa no ba su gani kamar yanzu for ça c'est un point positif tunda Torodi soja mu sun zo sun kashe abu da yake nan su un point positif in to in ce ina son tani Allah raba ni da son tani ba ku gane abin nake ni ba ko Allah raba ni da in yi kama da mai son tani ba tani ba ni in so shi ba ni in so shi ba wanda ke son tani Allah ya raba ni in kama da shi Allah ya raba ni in yi kama da ba shi tanin ba wanda ke kama da tanin kuma to Allah ya kai ya sa ni a cikin mutanen da za su so wanda ke kama da tani ni ba ku gane abin da ke ni ba je cherche pas à avoir des points positifs wajen wa'anga dirigeant ina ni critique ina j'essaie de faire savoir que tous les gens wanda suka kama da base militaire étrangère wanda suka sa hannu suka saci kudin tsaro wanda suke kare su duk suna cikin terrorism ne kaman kun ba idan da ku ba ɗaya bane ku kuna kallon su kaman dirigeant ni kuma ina kallon su kaman macuta kuna kallon su kaman dirigeant ni kuma ina kallon su comme étant la vraie cause du problème qu'on doit c'est-à-dire comment on appelle combattre ku kuna kallon France comme étant un problème ni kuma ina kallon France comme étant un adversaire ni France ina ɗaukar ta kaman je suis pas en train je peux jamais a Niger yanda nake wadi ne yanda kuke tamma duk wani wanda ya san tsakanin shi da Allah ya yaki France in dai ya san da ya yaki France ni ya san kuma ya san da irin yaki guda muke da shi in dai tsakani da Allah ya yi shi mais ni je comprends la France parce que la France doit être au Niger pour défendre ses intérêts c'est ce que j'ai dit la Chine est au Niger pour défendre ses intérêts. Les États-Unis sont au Niger pour défendre leurs intérêts. L'Allemagne c'est pareil. On ne peut jamais avoir un pays extérieur. La Russie c'est pareil, la Turquie c'est pareil.
ba yiwa kamar mu zo mu sa cikin kanmu akwai wata ƙasa da za ta zo a ƙasar mu dan ta kawo mana stability pour l'intérêt du Niger. Ƙarya ce. Duk in akwai Nigeria da guda da yake irin wannan tunanin to na rantsa da Allah har yanzu bai san menene ƙasa ba. Shi fa shi ko an ta. Aujourd'hui donc c'est à nous de prendre les moyens pour que mu samu ma'aikatan da suka san ciwon kansu, suka san kuma su défendre intérêt kansu. Comment ça passe par la vraie responsabilité au niveau populaire. Tant que talaka ba su san ciwon kansa ba, na rantsa da Allah shi duniya ta nade ba mu san mu ne kwanci hankali ba. Ko kuna nan kun ɗauki terrorisme kamar une raison pour soutenir un régime ou bien ni terrorisme din ne a cikin ƙasa ya sha mana kai. Et puis ni abin da yasa nake cewa wannan ma'aikatan ku kuna neman point positive ɗinsu nake ce muku a yaƙe su saboda me yasa ba yiwa a zo a kwatanta mini na ci akwai babbanci bisa kan wanda zai zuwa ya ataken ku da wanda zai zuwa for example zai saci kuɗin tsaro ba yiwa a kwatanta mana akwai babbanci ba yiwa a kwatanta mana akwai babbanci tsakanin dirijan kamar yan CNSP da su caji akwai babbanci tsakanin wanda suke zuwa su yi ataken mu da wanda yake sun hana mutane su yi magana fara alatak ba yiwa a zo a kwatanta mana akwai babbanci tsakanin wanda suke atakan mu kuma da dirijan inda suke kare wanda suka saci kuɗin tsaro baiwa da duk wanda suka mana bas militar kuma yau kowa ya san su wane ne babu wanda a Niger wanda bai san ba da Chani iya protection wanda suka saci kuɗin tsaro ba kenan iya cikin su kenan me yasa sai kare su babu wanda bai san ba da Chani iya cikin wanda suka kama la partie militaire wanda ta kama aka bas militaire étranger donc maintenant dan su zo ciko ta contract din su je vais pas les prendre comme étant des partenaires a lokacin da ɗan Niger za a kallon sai Chani comme étant des vrais partenaires pour lutter contre le terrorisme a lokacin da su cani za su zuwa su kwatanta da sun yi kuskure sun raida da sun yi kuskura kuma su zo su gyara ta yadda sai ils n'ont qu'à arrêter d'arrêter des gens inutilement parce qu'ils donnent leur avis parce que ça aussi c'est contribuer au terrorisme du pays kun zo ku isko talakawa ana kashe su ils sont frustrés ku zo ku ce mutanen nan ba su iya zuwa su ba da ra'ayinsu par rapport à la gestion de leur pays c'est impossible lokacin da su cani za su kwatanta muku da lalle sun zo su kare ku kuma sun zo su yi yakin terrorism a lokacin da za su yaka wanda suka saci kudin tsaro cani dauko sai yi protection sai ta da su cirki ko ku ga video bane ba ko ƙarya ce nake nan dai kenan donc in ku kuma kan ko ƙarya il faut au moins garder votre mensonge à votre niveau c'est personnel mais il faut pas penser que non les autres vont venir agir comme vous ni ban dauki terrorisme comme étant ni ban shiga na abubuwan moi je parle pas pour que waye dan Niger ji in samu langage que y a beaucoup de gens qui disent oui ce que tu dis c'est vrai mais il faut cadrer le langage je ne suis pas là pour être hypocrite sincèrement dan Niger ya ji dadi da abin da na wadi c'est son problème bai ji dadi ba c'est son problème na ga mutane da kuna contraint da su j'ai vu les pro Bazoum en bayan Allah kuna sa su dole da ƙari da yayi sai sun sun yi wani soutien à l'armée oui vive l'armée comment ils font des publications pour vous plaire su Boubacar ga sanan dukan suna nan suna publication suna jin daɗi suna partageant vidéo gashi na ana ta gawaki suna yawo moi je peux pas faire ce genre de choses je suis pas là pour ça parce que je pense même à la sensibilité des gens vous êtes là vous pensez que non ku combat un ko da za ku yi dole ne kowa ya zo ya kadire da yanda kuke tunani non il faut dire des points positifs au CNSP comme si le fait qu'il y ait attaque vous ne voyez pas l'attaque en tant que telle non ku nombre inda za a kashewa kwanakin nan ma na wade shi na ce yanzu duk Nigeria inda yake talmanki muna da munafiki mun amince da terrorisme mun hakura mu yi rayuwa da terrorisme idan shi terrorisme ya zama mana raison inda ni je suis contre le CNSP je vais utiliser le terrorisme pour combattre le CNSP je suis pour le CNSP je vais utiliser aujourd'hui aussi une attaque qui est comment on appelle ça qui est favorable à notre pays pour dire que non le CNSP est en train de travailler donc pour vous le terrorisme n'est plus un problème à combattre kenan ku din zaman gari kuke yi ku kun amince da kasar Niger ta tsara terrorisme kuma vous voulez faire face à des gens wanda su ba imani da gare su terrorisme in wanga les terroristes ils n'ont rien à foutre du nombre de morts in suka yi attaquer in kuna so ku kashe 1000 personnes franchement c'est pas leur problème ils sont là pour ça mutanen da za su zuwa san zokin raison su dauka maka bindiga su zo suna kashe talakawa je parle même pas des postes militaires qu'ils sont en train de viser parce que même les militaires ni suka musu sojan kasa ni suka musu ils ont quoi contre l'armée in kuka je kuka tsare da su kuka ce musu menene sojan kasa suka musu ba su iya wada muku in kuka je kuka wada musu kuka ce musu talakan da suke kashewa mi suka musu ba su iya wada muku tunda wataran su da kansu in suka zo sai ga basu kashe talaka ba wataran ka ganin cikin kauye sun zo basu kashe kowa ba su tayi wataran suka dawo kuma suka mutane su yanka su kenan su da kansu ils connaissent pas la motivation to mutanen da zai zo ya dauki bindiga ya shiga kashe bawan Allah ina ruwan shi da wata hirar mutuwa da kake mai donc in ku a wajen ku victoire in shi abin da ya sha mai kai sai ya kawo tanki ana yin attack su a wajen sai victoire mu kuma tanki a Niger ba mu kai matsayin da muka yi eradican terrorism ba yiwa mu zo muna hira da victoire ba yiwa mu zo muna hira kaman comme étant non on sort victoria a cikin abin da muke nan dai moi ce qui me dérange c'est l'attaque en tant que tel
Maintenant, il y a des gens qui sont là, qui s'efforcent saboda kasu ce, kaku ito kuna ce a ai ba su waɗin point positif. Ni ban ga point positif inda za a magana ba su kan shi ba. Tant qu'il y a le terrorisme, pour moi, au Niger, on va avoir la même mentalité de critique. Par rapport à la responsabilité, on sait il faut du temps pour au moins combattre, pour éradiquer ça. Ça, on le sait. Mais quand même, on sait que ça passe par la justice premièrement. On sait que ça passe aussi par la responsabilité de ceux qui dirigent. Il faut qu'ils soient responsables eux-mêmes. Parce qu'un dirigeant qui est irresponsable au point de protéger des gens qui volent les biens publics, au point de protéger les gens qui volent l'argent même qui est destiné à armer nos soldats, ça veut dire qu'il est irresponsable et il ne peut jamais être une solution. Tchani ne peut jamais être une solution. Camille Amatchani s'entend pas résoudre un problème d'insécurité à Niger. Saboda d'une autre manière, il est responsable de la sécurité du Niger. Youssouf est responsable de la sécurité du Niger. Pourquoi vous ne voulez pas vous dire ça? Il faut que il ne faut pas que je n'ai aucun respect. Je n'ai aucun respect. Comment pas respect? Kuma Allah ya raba ni in kai matsayin da zan ba wannan mutanen daraja ta rana ɗaya ban ba sai ta duk matsalar da Niger take ce kowa san su wane da responsable muna zaman masaka mana bazin militar étranger har da Chadi muna zaman mu yau ma da aka zo suka shigo wannan combat inda shi da Muhammad Isu sai par contrainte kun gane da contrainte ne kun gane da cutar salamen mafiya kwancini messages ke sun hado inda yake in ba su haka ne in ba sun samu matsala tsakanin su saka France yau kana mika mani iko a Niger zan ɗauka Bazoum Isufu da Chani in mika ma France in ce da mun su kawo ko to ku tai ku yanda ku ga dama da su in suna so stay liqué ça à France franchement c'est pas mon problème parce que c'est eux les vrais responsables de ce qu'a France si maintenant ils se comprennent pas entre eux sun samu ta matsalar su France ta ga dama ta yi choisir in Klein in Bazoum ba ta yi choisir ça c'est pas mon problème parce que moi quand j'ai combattu la France et tous ils étaient ensemble a lokacin in kai magana a hana kowa ya magana sa'ad da muke tawa muna marshi na waje akwai mutanen da suke cewa riskin rayuwar mu ne muke nan dai kuma kowa san da riskin rayuwar mu ne parmi nous il y avait des gens qui ont connu la prison parmi nous il y avait des gens qui ont comment on appelle on a contraindre un suka bar Niger bien avant les CNSP maintenant c'est la même mafia les gens ne peuvent pas venir c'est-à-dire critiquer la gestion sécuritaire qui concerne wanda rayuwar ka ce kai kanka a ce ba ka yi magana samanta a hana kowa ya magana c'est devenu pire même gyara ma lokacin Bazoum inda lokacin Muhammad Isu tunda a lokacin Omuwa wanda aka san da iya da kowa ne yake kamawa me yanzu mutum a fada ma an ka zo kai magana ta ce ba su kan sécurité ça va pas kana iya zuwa kai ka an ce gendarmerie ko PJ sun kire ka an kama ka c'est comme ça qu'ils voulaient résoudre les problèmes liés à l'insécurité kuna nan kuna bin mutane azzalumai wanda kun gane azzalumai ne mai kuna so kuma kan ku ƙarya dole sai ku reda da abin da ake da dai kuma kun gane ƙarya ce kun san ƙari kun sani kiri kun gane da Chani bai zo ya yaki France ba kun sani kirki ya yaƙi France ne ya sa kanshi da shi da Muhammad Isu saboda contraint shi kaɗai ne za su iya yi su tsaya bisa kan iko saboda il faut que su manipulan ku kuma yanzu abin ya koma ba manipulation bane suke muku ba iskanci ne a votre niveau kun gane kiri da mutanen ga su rena mutane kun gane kiri da wannan mutanen asalmai ne mais il faut toujours vous chercher des moyens donc ku convaincre in kanku da lalle likici ake da kuna makan ƙarya donc an koyin da su dai ku ta yanzu su Bubakar din parce que c'est eux qui cherchent un équilibre pour que vous ayez non, c'est ta critique basse. Moi, je ne suis pas là pour vous donner des solutions. Je suis là pour dire ce que je pense par rapport à ces irresponsables-là de ce qui est dans la montagne détruite. Je ne suis pas là pour dire non, dans Wilik Ayo, il y a apprécié. Pas à Ben de Zana apprécié parce que Tchani. Vous ne pouvez pas t'amener côté coup, Tchani n'a aucun point positif. Aucun. Parce qu'il fait partie des problèmes. Duk wanda kuma ke soutenir ɗin Chani na rantsa da Allah gobe kana iya ganin shi ya soutenir ɗin terrorism na rantsa da Allah ya yi soutenir ɗin shi saboda su ne ga sanin kirkiri abin da ke hudi mutum guda ya to ya ce mana abu guda na hudi gare ya ce par rapport à leur responsabilité de basa ka insécurité su wasu kan mutane base militaire su wasu ka saci kuɗin tsaro su ke kare wanda suka saci kuɗin tsaro daga ga za a yi ka zo ka ce mana za ku combattre in terrorism za ku combattre in crime inda aka yi iman aka kashe sojamu kuma ka zo ka ce mana wanda suka saci kuɗi suka je suka kai ma sojamu wai bindigogi wai defectures des armes défectueuses là wanda ba su kuma ka zo ka ce mana kayan protection kuma ka ce là pour résoudre les problèmes d'insécurité ni sa kare ne zan zare da irin wanga shirman ga ake nan dai a Niger donc on est ça c'est votre problème comme je suis pas là pour cadrer mon langage avec on pour avoir un électorat ko kuma wai mutane su ce ah ai wili maintenant il est impartial je cherche pas à donner une image une très bonne image aux gens ni c'est pas ça mon souci na faɗa musu na ce muku mai kwanton ku azzalamai ne ba su da pompo ɗaya Chani bai da shi in kuma iya da shi to na rantsi da Allah in ku a jan kuna ganin Chani na da pompo positive guda to wallahi Allah har abada ba kun san mu ne kwanci hankali a cikin ƙasar Nijar gashi na azalimi ƙasar shi ana cikin terrorism yake zuwa a lokacin hadari yake zuwa iya buge mutane gidajensu
kuma rejim din shi bai dauki waje mika ma talaka ba. Ya za ka isko talaka duk resort inda zaka iya bada a duniya, pay import la resort, babu resort inda zaka iya zuwa kai da zaka zuwa wai ita wane mai ita. L'état c'est une personne. C'est quoi l'état? Des gens qui sont même incapables de jouer, de définir c'est quoi l'état et de son rôle. Ka zo ka bige mutane gida, ka bige mutane wai gidansu, wai kuma ka zo kwatanta musu wai kai ita ce zaka protéger. Wai l'état qui est censé protéger des gens, maintenant non, wai saboda intérêt ta za a zo a yi détruire mutane. Baka ba mutane ita ba, kai ce là pour protéger les pauvres. Ka bige musu gidaje, peu importe les raisons. Yau talaka ko tahiya suka yi suka zamana a wani waje ba su biya gidaje ba. A ce ma ba su biya gidaje, mais ils ont fait 30 ans, 40 ans a waje. Radda gwamnati za ta zuwa ta amshi wajen, même si a ce ba su yi terrain ba. Ya kamata gwamnati qui gère les sujets là avec beaucoup, comment on appelle ça, des responsabilités. Parce que mun san kasan mai da akwai talauci. Wani mutum dole ne duk mutane da suke rayuwa in ka hita bancin cikin manyan gari ruwa. Ba sayan parcel bane suke yi ba, terrain ne kawai suke zuwa su maida nasu su zauna. Don ka radda garin ya zama babba, inda gwamnati za ta iya zuwa mairie ta ce bon, da gwamnati ce bon, za a zuwa a sa order. Donc il faut que waje a saida da komi da komi. C'est avec beaucoup de responsabilités kamata a yi gérer, parce qu'on sait qu'on fait face à un peuple wanda majoritairement mutane talauci gare su. Amma kawai sai ka zo ka shawo kwaya ka ko ka sha giya ka, da ka zo an miƙa ma ƙasa kawai ka zo ka ce kai da ƙari za ka zo ka tankari mutanen nan. Kuma ka san sarai talakan da kake nan da iko, ka san sarai da yanda suke situation su. Akwai mutanen da yake so ɗaya suke ci abinci, akwai wanda yake kwana ake a gidan shi da yara ƙanana ba a ci abinci a Nijar ba. Sai ka zo kana mai magana nono ai bai sai wajen ba, shi kuma ya buga taranta iya waje. Kenan don in zaka iya ka tada shi ma omo ya in autre manière zaka utiliser kar ka taba sensibilité in famille shi, kar kai détruire il in famille shi. Mais vous avez des gens wanda yake waje mutum ma ya saye shi gwamnati ta saida mai. Wai tani ya zo ya takarya mutane gida, irin wannan azalimin ne za ku zo ku ce kama ma. Irin wannan azalimin ne za ku ce kama ma. Kuma pour fermer donc la parenthèse ma kare sujet. Na ji bisa kan wannan ho conseil na menene na étranger da wanda ministre na affaires étrangères yake ce mutane wai an ba su dama su yi consultant duk wanda ya yi shiga rayuwa ko ta ƙasa na rantsa da Allah ku kama shi. Zagi ne ba ni iya yi saboda me yasa akwai yara ƙanana a cikin ƙasa, saboda ni na so a ce Niger babu yara ƙanana wanda suke kallon wasu abubuwa. Parce que na gane a ƙasar na rantsa da Allah sai mun samu juna hannu ne a lokacin ne kowa zai iya gane responsibility a cikin fiye na. Tunda na gane akwai an san mutane azzalumai ne ba su da tausayi ko kaɗan. In ba kama su ba aka samu su hannu na rantsa da Allah ba su ba mutane respect. Kawai onan da ya daga an miƙa mutum wai da wai shi dirijan wai ka zo ka rena mutane. Sakarkarin banza sai ku zo ku rena mutane ku ce wai ku dirijan. Kuna manken mutane respect wai a hana mutane magana. Duk mutumin da ya shiga rayuwar ku a wata ƙasa ku kama shi na rantsa da Allah ifu tribal litabasi. Duk wanda kuka san da iyaye ni ai ina da labari duk mutanen da ake tura a étranger har wanda ransayman har wanda DSA take tura a exterior ina da labarin har sunaye ana bani. Har sunaye ana bani. Ɗan moment donné j'ai même voulu cikin pays da ake turawa in sa aka kama su a ba su kashi. Duk ina da sunayensu duk wani mutum da ka san da ana tura exterior wai saboda ta yi wai ya hana mutane su yi magana ko kuma wai ya je kamo mutum ya kama mutum na rantsi da Allah yana da sunayen mutane da yawa. Ɗan mu saboda iyalansu ne tausayi ne suke bani saboda iyalansu na rantsi da Allah da so ne in kamo su a ba su kashi da ita hankali a cikin kasashen nan. A ɓadda sa in ya so gobe an cimo ne ya ta yi espionage wani mutum wanda ya iya ba da ra'ayin shi ba ku ta ku yi espionage terrorist ne wanda ke ba da ra'ayin shi da ƙasar shi canin mu ne da canin banza. On va venir comment se conformer aux bêtises de Chani, à sa trahison. Moi, je n'ai aucun respect, na ce muku ba da respectance wannan mutanen. Yanzu kuna nan kuna cuta ƙasa mai ikon kuna cuta ƙasa kuma no pour vous il faut que kuma su hana mutane magana kun abisu. Na gane da ƙasa ga ya aucune responsabilité da ake jiri a masa kanta yanda kuka ga ina musu magana haka nake kallon su. Kuma duk wanda kuka ga ya shiga rayuwar ku ya iske ku ciko ta ƙasa wai wani wane ne za ya espionage ku na rantsi da Allah ku kama shi ku ba shi kashi. Ku kama shi paske renin wayo ne iskanci ne. Ana bata kasar ku a ce ba ku iya magana in ku yi magana wa an tura muku har da mutane a exterior wai in ku kai magana wa duk wanda ya shiga rayuwar ku VP na rantsa da Allah ku kama shi ku bashi kashi ko wane ne ko wane ba soja ba in ma kan bindiga ne ku kama shi ku bashi kashi. Duk inda kuke a faɗin duniya barkanmu da warhaka barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin mu duba mu gani na wannan rana ta Laraba 16 ga watan Muharram hijira annabi rahma tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi daga Makka zuwa Madina na da shekara 1448 wacce ta yi daidai da 1 ga watan Yulin shekara ta 2026 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Za mu yaye labulen shirin na wannan rana da labari mafi ɗaukar hankali da ya zagaye shafukan sada zumunta na zamani rezo sosiyo jiya shine galabar da jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka suka samu akan 'yan ta'adda sakamakon wani yunƙuri
da 'yan ta'addan suka yi na su kawo hari a barikokin sojin da ke cikin garin Torodi. Tun da sanyin safiya ne al'ummar garin ta kasance cikin firgici da tsoro sakamakon halbe-halben da suka yi ta yi. Sai dai a cewar wasu majiyoyi na kusa da tsaro, 'yan ta'addan ba su sha da daɗi ba. Domin sakamakon sanarwogin da ɓangaren sojojin su kansu ya fito ya kwaɗi, to 'yan ta'adda sun kwashi kashinsu a hannu domin an kashe da dama daga cikinsu. Sannan kuma mun gani a cikin wani hoton bidiyo bindigogi da dama da jami'an tsaro FDS namu masu albarka suka amshe daga hannuwan 'yan ta'adda, yayin da kuma aka ga bayyanar gawaye da dama waɗanda aka ce 'yan ta'adda ne jami'an tsaro FDS suka kashe su ta tak. To muna farin ciki, muna yin murna da irin waɗannan galabobi da jami'an tsaro FDS mu masu albarka kenan suna samu sakamakon cilasta ma ƙasarmu wannan yaƙi na ta'addanci da aka yi tsawon shekara da shekaru, wanda kenan yana ta ƙara yin ƙamari sakamakon wargazar da tsari irin na aikin sojin da aka yi tun daga ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 kawo yanzu, wanda a dalilin shi mayya gasam da ya kamata a ce sun shiga gaba an yaƙi 'yan ta'addar domin a zanki samun irin waɗanga makamantan nasarorin. To su ne suka komo cikin birarraka suna shan AC, sai aka bar 'yan ƙananan yara saman filin daga. Dalilin kenan da ya sa lokaci zuwa lokaci 'yan ta'addar kenan suna yi mana ɓanna ta ɓangaren sojoji gami da kayan aiki. Sai dai ko baya ga wannan gagarumar galaba da aka samu cikin garin Torodi, shin an samu galaba kama mayyan motoci da mayyan makamman da aka ce 'yan ta'addar sun yi yunkurin kawo hari da su? Shin a ɓangaren jami'an tsaro FDS mu masu albarka mun yi asarar rayuwar wasu daga cikinsu, ko kuma kaka al'amarin yake? Shi dai a jiya an ga bayyana wata sanarwa da ƙungiyar ta'adda ta Jinim ta ce ita ke da alhakin kawo wannan hari, wacce idan ba a manta ba zancen nan da ake yi sakamakon wani harin da suka kawo tun a kwanan baya, akwai 7 daga cikin jami'an tsaro FDS mu masu albarka na Garda National da ke da kwai cikin hannunsu, waɗanda suka yi musu bidiyo har suka yi ɗumi suna neman a ba su agajin gaugawa. To har ila yau dai alhamdulillahi galabar da jami'an tsaro FDS mu suka samu, Allah ya ƙara ba su makamanciyarta ko kuma ma wadda ma ta kita su murƙushe 'yan ta'adda tak domin mu samu lahiya a ƙasarmu. Abin da ke gaban mamaki gaugawa kaɗa ƙararrawar da aka yi na cewa an kawo hari cikin garin Torodi kuma an kashe 'yan ta'adda gaba ɗaya baki ɗayansu ba su sha da daɗi ba. Alhamdulillahi. To menene ya sa ba a yi sanarwa ba a gaya ma mutane gaskiyar abin da duk ya faru sakamakon jerin hare-haren ta'addanci guda 2 waɗanda aka yi mana gagarumar ɓarna a lokaci guda a barikin sojojin da ke garin Inatas da kuma Bani Bango, wanda an kwashe mana kayan aiki da dama da motoci a ciki har da ma bulande, an kashe mana iya gami da shikokinmu, amma shiru kake ji ba batu ba labari. Shin wannan shirin me yake nufi? Menene ake ɓoye ma mutane ba a son su gane gaskiyar al'amari? Har ila yau a jiya talata 30 ga watan Yunin da ya riga ya shuɗe ba a rasa faruwar wani abin asha wanda shi ma kawo yanzu ba a hito ga hili aka faɗa ma mutane menene gaskiyar abin da dai ya faru
wajejen tera a wurin nan da ake kira da suna jaguru. An ce ƙungiyar ta'adda ta eta islamic da ake kira da suna EEGS ba ta rasa kawo wani mummunan harin ta'addanci wanda a sanadiyar shi mun yi asarar rayuwar da dama daga cikin jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka na ɓangaren garda national. An ce kuma akwai porte dispari. To abin da ya kamata gaba ɗaya baki ɗaya a lura da shi dangane da jerin waɗannan abubuwa da ke nan suna ta kwaruwa a ƙasarmu shine al'amari ya canza salo. Da jami'an tsaro FDS ne ke iske 'yan ta'adda su gurmace su kashe su ta tak. Tuwashin ina ne gizo ke saƙa? Yanzu 'yan ta'addar su ne lokaci zuwa lokaci suke kawo farmaki ga jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka. Amsa ita ce fancakalar da kima da tsari da martaba irin ta aikin sojin da aka yi ta hanyar barin al'amari gare su 'yan ƙananan yara. Mayya gasum sun koma firife, wasu sun zama ade, wasu sun zama minister, wasu sun zama deje gami da ma PCA. Kenan in har ana son a ci gaba da samun irin waɗannan galabobi da aka ce an samu a jiya cikin garin Torodi, to sai duk wani shafdegar ya hita cikin biro an shiga lungu da saƙo an ƙwalƙwalo su 'yan ta'adda. Har ila yau wata shawara zuwa ga jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka larme republican, ku kun san ƙa'idodi da kuma abin da doka ta ce. Gar ku shiga salo irin na 'yan ta'adda saboda yaƙi ɗan zamba ne. Duk wani abin da ya saba ma ƙa'ida ku kauce mai sam. Allah ya ba da sa'a da rabo kuma ya taimake mu. A wani labari na daban da kenan shi ma yana ta ɗaukar hankalin al'umma shine karyawa inda ba gaba da ake nan ana yi ɓangaren shari'a. Abin da lauyoyi guda 7 na Musa Cangari suka yi tar da Allah wadda da shi ta hanyar cewa an yi ma doka karan tsaye. Saboda Musa Cangari ya cika dukkan wasu ƙa'idodi da ya kamata a ce mutumin da ake rike da shi a gidan kaso zaman manda da po, to lokaci ya yi na a sallame shi. Saboda tun cikin watan Janairun shekara ta 2025 kin da ta gabata ake ci gaba da rike Musa Cangari. Wata guda ya yi kacal aka gabatar da shi a gaban alƙalin shari'a a cewar sanarwar da ɓangaren lauyoyin Musa Cangari suka fitar. Sa'an nan daga baya an gabatar da shi a gaban alƙalin shari'a wanda ke ga zargin shi da aikata laifuka masu nasaba da ta'addanci da kuma tada hankalin ƙasa da kuma gama kai da wasu ƙasashe domin a cuta ma Nijar. Abin da Musa Cangari ya sa kafa ya yi fatalayi shi kenan domin bai amsa laifin shi ba. Duk da balkanan talhunan Musa Cangari da aka yi, an yi bincike an ƙara, har yanzu babu wata cikakkar hujja da za a iya dogaro da ita a tuhumi Musa Cangari ko a kama shi da laifin ya aikata jerin abubuwan da ake zargin shi da aikatawa. Abin da ya baiwa ɓangaren lauyoyin Musa Cangari damar shigar da takarda zuwa ga babban alƙalin shari'a akan neman a ba su belin Musa. Saboda a dokance lokaci ya shuɗe. Abin da ke gaban mamaki haka kwatsam ba a ba su amsa ba, ba a ɗauki wani mataki ba, ba a sako Musa Cangari ba, sai kawai suka ji an ce wai an hito da wata sabon doka ta hanyar yima wannan ordonance kin tare fondation kwaskwarima a kan doka guda da tattanadi cewa in ana rike da mutum zaman manda da po bayan ya yi shekara guda ko kuma 2 to dole ne a sake shi. Kasancewar Musa Cangari har yanzu ba a yi mai shari'a ba, to wai sai aka kwaskwarimance ta ita kadai aka ce a'a yanzu daga shekara guda ko kuma shekara 2 an maida ta shekara 4 wadda kuma ana iya sake ta renewable. Abin da ɓangaren lauyoyin na Musa Cangari ya yi tir da Allah wadda da shi a cikin ita wannan sanarwar da suka fita na cewa ita fa doka makabniya ce, ba ta nuna hali irin na bara-bara a zaɓi wanga a ce shi ne ya kamata a yi ma shari'a
ko kuma a'a wanga don ba a san shi a ƙirƙiro doka ta musamman saboda shi. Ita dai wannan dokar da aka ƙirƙiro, to an ƙirƙiro ta ne domin a samu madogara a ci gaba da riƙe Musa Cangari riko irin na babu gaira babu dalili, kasancewar har yanzu ya gagara a yi ma Musa Cangari shari'a, sai dai a ci gaba da zargin shi. Akan haka ɓangaren lauyoyin na Musa Cangari yake kira da babban murya akan cewa masana shari'a da masu zartar da ita su ɗauki al'amari cikin hannunsu domin a daina ci gaba da yi ma doka karan tsaye. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.